kaunace ta Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan ranar Juma'a kwana wata 4 cikin watan Nuwamba shekarar 2022. Ana kaunar Allah, inda aka ba mu karatu yana daga Yaya ta fari sura 4 aya 7 zuwa 21. Yaya ta fari sura 4 aya 7 zuwa 21. Ya kaunatattuna, sai mu kaunaci juna, domin kauna ta Allah ce. Duk mai kauna kuwa haifafen Allah ne, ya kuma san Allah. Wanda baya kauna bai san Allah ba sam, domin Allah shine kauna. Ta haka aka bayyana kaunar Allah gare mu, da Allah ya aiko da ɗansa makaɗaici a duniya domin mu samu rai madawami ta wurinsa. Ta haka kauna take, wato ba mu ne muka kaunaci Allah ba, sai dai shi ne ya kaunace mu ya aiko da ɗansa hadayar sulhu saboda gafarta zunubai. Ya ku kaunatattuna, tunda yake Allah ya kaunace mu haka, ai mu ma ya kamata mu kaunaci juna. Ba mutumin da ya taɓa ganin Allah, amma kuwa in muna kaunar juna sai Allah ya dawama cikinmu, kaunar nan tasa kuma ta cika a cikinmu. Ta haka muka sani muna a zaune a cikinsa, shi kuma a cikinmu, saboda ruhunsa da ya bamu. Mun duba muna kuma ba da shaida cewa Uba ya aiko ɗan ya zama mai ceton duniya. Kowa ya bayyana yarda cewa Yesu ɗan Allah ne, sai Allah ya dawama a cikinsa, shi kuma a cikin Allah. Mun sani, mun kuma gaskanta kaunar da Allah yake mana. Allah shine kauna, wanda yake dawama a cikin kauna kuwa ya dawama a cikin Allah kenan, Allah kuma a cikinsa. Ta haka ne kauna ta cika a gare mu, har mu kasance da amincewa a ranar shari'a, domin kamar yadda yake haka mu ma muke a duniyan nan. Ba tsoro ga kauna, amma cikakkiyar kauna takan yaye tsoro. Tsoro kansa ma azaba ne, mai jin tsoro kuwa ba shi da cikakkiyar kauna. Muna kauna domin shi ne ya fara kaunar mu. Kowa yace yana kaunar Allah, alhali kuwa yana kin ɗan uwansa, to makaryaci ne. Don wanda baya kaunar ɗan uwansa da yake gani, ba dama ya kaunaci Allah wanda bai taɓa gani ba. Wannan kuma shine umarnin da muka samu daga gare shi, cewa mai kaunar Allah sai ya kaunaci ɗan uwansa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Yaya ta fari sura 4 aya 8 ita ce haɗa cewar mu na daga Yaya ta fari sura 4 aya 8. Wanda baya kauna bai san Allah ba san, domin Allah shine kauna. Yaya ta fari sura 4 aya 8. Yaya ta fari sura 4 aya 8. Wanda baya kauna bai san Allah ba san, domin Allah shine kauna. Bari Ubangiji Allah ya bamu fahimta. Amin. Ana kaunar Allah, kaunacecen Ubangiji. Ko kuna kaunar Allah ko a'a, ba za a sani ba ta wurin da'awarku ba, amma ta halinku ga kalmar Allah shine za a san ko kuna kauna. Yaya sura 15 aya 14. Yaya sura 15 aya 14 yace, ku abokana ne idan kun yi duk abinda na umurce ku. Wato za mu nuna wa Ubangiji kauna ta wurin bin kalmarsa. Kuna biyayya da umarnin Ubangiji? Idan kuna yi, to lalle kuna kaunar Allah. Amma idan ba kwa biyayya ga kalmominsa ba, to ba kwa kaunarsa ba. Kaunataccen Ubangiji a cikin Yahaya sura 14 aya 15. Yahaya sura 14 aya 15 yace, idan kuna kaunata, ku kiyaye umarnina. Har yanzu idan muka dubi Yahaya sura 15 aya 12. Yahaya sura 15 aya 12 yace, wannan ita ce dokata, ku kaunaci juna kamar yadda na kaunace ku. Wato idan muna biyayya ga kalmar Allah, to lalle za mu kaunaci juna kamar yadda Ubangiji Yesu ya kaunace mu. Yesu ya gaya mana ɗaya daga cikin waɗannan dokoki da dole ne mu kiyaye su idan muna so mu nuna cewa muna kaunarsa. Wannan dokan ita ce mu kaunaci junanmu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka. Amin. A hakan, wannan doka ce mai wuyar gaske don kiyaye ta.
wasu mutane kaunarsu na da wuya, wato akwai wa'yansu suna da wuyan hali har ma kaunarsu ya zama da wuya. Wannan shine dalilin da ya sa a taron masu hidimanmu a Najeriya a koyaushe, nakan gaya wa masu halarta cewa ku gaya wa makwabci da ke zaune kusa da ku, ina kaunarka akan tilas, wato ina kaunarka domin dole. Wata rana wani mutum yana zaune kusa da wani wanda ya ɓata masa rai, sai ya ce masa, ina kaunarka a tilas kai wawa. Wato dole dai ya fara furta kauna. Makwabcin da ke kusa da ku na iya zama da wuyar kauna, amma dole ne ku kasance kuna kaunar duk irin wa'annan. Ba ku da wani zaɓe idan da gaske kuna so ku kaunaci Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon kauna, amin. Sa'ad da yake ku kaunaci juna kamar yadda na kaunace ku, za ku ga yadda hakan ke da wuya sa'ad da kuka karanta Yahaya ta fari Sura 3:16. Yahaya ta fari Sura 3:16 yace, to haka ne muka gani kaunar Allah, domin ya ba da ransa domin mu, mu kuwa ya kamata mu ba da ranmu saboda ‘yan uwa. Don haka, ku ga cewa uzurinku na rashin yin wa'azin bishara da za su jahannama ba hujja ba ne. Idan kuna kaunar su kamar yadda Yesu yake kaunar ku, lalle za ku kasance a shirye ku mika komai da ta kamata don kada su shiga wutan jahannama. Bisa ga wasu masu wa'azi daga kasashen waje, wato wanda ake cewa missionary, waɗanda sun ba da ransu don yin wa'azin bishara, yasa ake hanyar zuwa sama a yau. Wato kaunataccen Ubangiji, duk mai sauraro da ya riga ya karɓi Yesu kuma ana hangan zuwa sama, ai albarkacin wayannan missionary da suka zo daga wasu kasashe da suka ba da kansu ne aka mori haka. Me yasa yake da wuya a gare mu a yau mu ma mu yi haka domin wayansu su samu su ji kalmar Allah su tsira? Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani, wadda ta ce idan kuna kaunar Allah da gaske, za ku kasance a shirye ku sadakar da kowane abu don tabbatar da yin wa'azin bishara ga waɗanda ba su da ceto, kuma ku kawo su ga Kiristi. Maimaitawar babban bayani, idan kuna da kaunar Allah da gaske, za ku kasance a shirye ku sadakar da kowane abu don tabbatar da yin wa'azin bishara ga waɗanda ba su da ceto, kuma ku kawo su ga Kiristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Karatun littafin sarki cikin shekara muna cin gaba da Luka Sura 19 zuwa Luka 20. Karatun littafin sarki cikin shekara muna cin gaba da Luka Sura 19 har zuwa Sura 20. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe da Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam. The grace of God that we are alive. The grace of God teaches us to say no to sin and yes to righteousness. The grace of God helps us to do good and not evil. Let us join hands